waƙar ta tsaya ko wani abu ne ya faru? Ok, normal. Barkanku da zuwa wannan tasha mai suna Yrzdesign. Mun buɗe wannan channel domin kawo muku faɗakarwa, nishaɗantarwa da ilmantarwa cikin salon cartoon. Please don't forget to like and subscribe. Mun gode. Classy Dorayi, na gaisa ku. Me and my fans, love you my fans, love you my fans.